بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي العربي الأمين أرسله الله تعالى رحمة للعالمين صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يوم الأربعاء شيليلي لشاشدة غوتن شدة ميلادية 2021 وندا يي موافقة دا بيار غوتن شدة hijira 1442 ci gaba da karatun da muke yi mai taken ina matsalar take wanda wannan shi zai zama kashi na 18 da idanin Allah a wancan sati domin satin can ba ma nan ba samu an yi ba a wancan sati muna magana ne a cikin littafin nan wanda muka ce ba bako bane ga duk mutumin da yake bibiyar karatun malamin alqur'ani musamman Sheikh Malam Yunus bin Sala wanda yayi misaloli akai da yawa sunan littafin shine Nurul Absar fi Maraqibi Ahli Baitin Nabi Muhtar kuma a wannan littafi inda a nan ne muka ji yadda aka ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabban sa wajen ɗan ashabul kafi har suka je suka kai musu sako suka musulunta wanda mun tattauna akai kuma har muke mamaki wato taya haka zai faru ashe su ba musulmai bane dama koyaya haka dai yau idan muka duba sannan muka gangaro muka zo magana akan wato shekarar da aka ce an haifi na Fatima alaiha salam shine shekara manzala sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 35 a daidai lokacin da aka ce Quraishawa suna gina dakin Kaaba idan ku kuma manta ba mun yi magana akan wani hadisi makamancin wannan da muka ce yana nan a cikin Bukhari da aka ce manzala sallallahu alaihi wasallam a wajen wannan gini ma tsirara yayi ko wani abu kamancin haka wanda yau in Allah ya sa sai mun duba wannan hadisi din kafin mu daura akan abin da muke to ina ga bari mu fara duba shi Fathul Bari zamu duba yau Fathul Bari sharh sahih al-Bukhari na babban shehin malami al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani wanda a cikin littafin fasare wannan wannan Fathul Bari sharh sahih al-Bukhari wanda a cikin littafin akan a kitabu Manaqib al-Ansar juz'i na 7 kenan ababin da yake magana akan bunyanin Kaaba babin da yake magana akan ginin Kaaba daidai kan hadisi mai namba 3617 aka ce haddathani Mahmud haddathana Abdul Razzaq qala akhbarani Ibn Jurayj qala akhbarani Amr ibn Dinar sami'a Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala Jabir ibn Abdullah wannan hadisi din ana cewa mursal ne shi sahabi ne kawai ya dauki hadisin sai yake so ba mu labari banza faccio akai manzo Allah ya ce ba shine zai ba mu labari sakakken labari tare daga Annabi sallallahu alaihi wasallam Jabir bin Abdullah ya ce lamma buniyatil Kaaba lokacin da ake gina Kaaba ko lamma buniyatil Quraysh lamma buniyatil Kaaba lokacin da ake ginin Kaaba zahaba annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wa Abbas da babansa Abbas bin Abdul Muttalib babansa Abbas yanqulani al-hijara su ma sun je suna daukan duwatsu ana fahimta da ake gina dakin Kaaba da shi kar mu manta a karatun da muka yi na wancan satin an ce mana yana dan shekara nawa aka yi wannan aikin 35 sauran shekara 5 suka ce a aiko shi annabta inda sun ce ba a aiko shi ba sai da ya cika shekara 40 yana dan shekara 35 muke wannan maganar da فقال عباس للنبي صلى الله عليه وسلم سيشي سيدنا عباس سيكي شو النبي صلى الله عليه وسلم اجعل إذارك على رقبتك يكيك من الحجارة واتو لو كان كوزن عكي أنا كافرة سيكي موسى بيدي هنا كتيري زنين كبو كورجل ليكي نان كتير وانا ابن دايكي دورا كمان زني وانده شي كو اندي او ماينا غير سنة مباريلش kwarjin lake nan zamu ce ko dawo man sa da kare ba wuce dan bici to kwarjin lake ka daura ka me zai hana baraka cire kwarjin lanka sai ka daura kwarjin lanka a kafin ka ta yadda zai ringa kare ka daga karfin dutsen ko zafin dutsen ko sukan da dutsen zai baka a kafara kai haka ba
ana ganewa fakhara ila al-ard sai shi kuma sai ya cire sai ya karara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 35 bayan ya haifa ya haifi da Fatima alaihi salam sai ya karara in karara fakhara ila al-ard sai ya fadi a kasa wa tama aynahu ila samai idanunsa suka kafe suna kallon sama thumma afaqa sannan sai ya farfado fakara sai ya ce izari izari ina kwarjan laila ina kwarjan laila sai ya dauki kwarjan nansa fa shadda alaihi izarahu sai ya daura kwarjan nansa akan sa yana da shekara 35 yaje daukar duwa ko za gina Ka'aba yayi tsirara a wajen taba shi yasa da muka zo karatun can da magana ai wannan nan Fatima wanda aka ce ya gama ce ciki sai ta tsotson bakin ta wai saboda wai an yi Isra'ila shi kuma abinda zai tabbatar maka ma da ƙarya ne an fice sai bayan da aka aiko shi sannan aka yi Isra'ila ba sai da zama annabi aka yi Isra'ila aka yi miraji da shi ba ha to ita da aka haife ta shekara 35 da shekara 35 sannan ka ce sai da yi miraji ya je ya ci apple din aljanna sannan ya dawo da wannan apple din aka yi manin da aka yi Fatima shi yasa in ya ganta yake gaban bakinta in ya tuna gamshin aljanna ka tambaye ni ne wala bi hakura ba fa Ibnu Hajar zai mana sharhin wannan hadisi sai ya ci gaba da bayanin sharhi min marasil da waye har yazo kan wani hadisi sai ce fi hadisi Abi Tufail akwai hadisin da shi Abu Tufail ya riga ya rawaita al-mazkuru anifan wanda muka riga muka ambace shi inji shi Ibnu Hajar wanda ya sharhi sahih al-Bukhari kenan muna magana sai ce fi fa bainama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanqulu al-hijara asalin wancan hadisin da aka riga ka wuce cewa kai yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsakiyar daukan duwatsu ma'ahum tare da sauran Quraisha da duma kada sai shi dai ne a wajen ma'ahum tare da su cikin tarin al'umma tare da al'umma ana zuwa ana dauko duwatsun da za a zo a gina dakin kaba ana fahimta idan kashafa aurata huta sai al'auransa ta bayyana ma'ana me yake al'auransa ta bayyana ya cire wannan kwarjan nan ya daura ami a kafara yayi gammo da shi tun da zai dinga daukan me dutse ana ganewa fonuriya sai aka kira shi ya Muhammad gabbi auratuka rufe auranka fadalika fi awwali ma nudi wannan shi ne kira na farko da aka fara yi masa tun kafin ya zama annabi ya fara jin an kira shi fama ru'iyat lahu aura ku ji wannan ibara fama ru'iyat lahu auratun ba a taba ganin al'aurarsa ba qablu wala ba'du qablu wala ba'du kafin wannan ranan da kuma bayan wannan ranan kafin hakan ma bai taba yin dirara ba haka zalika bayan hakan an masa fara aka ce rufe jikinka bai taba yin me ba dirara ba mun fahimta shekara 35 baya na rayuwarsa bai taba dirara ba shekara 30 ko 20 da wani abu baya da ya rage tunda an ce 60 da nawa yayi 63 ne ko 60 ko shekara 20 da wani abu gaba bai taba yin dirara ba daga wannan lokacin kun san me yasa ka wannan hadisin a sharhin nasa za mu je gaba da ku kadan za ku gane me dalilin da yasa ka wannan hadisin kun da rike min wannan ibara ya ce hadisin da Ibnu Abi Tufail ya rawaito wanda aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana daukan duwa tare da al'umma Quraisha masu gina dakin Kaaba sannan har ya cire kwarjan nan kamar yadda babban sa ya ce masa yayi gammo da shi sannan aka ganshi dirara daga nan har ya fadi ya suma a shi anan bai ce ya suma ba malaika ne ko kiransa kai aka kace kai rufe al'auranka ya rufe daga nan ba a taba ganin sa da baya ba haka zalika gaba ma bayan abin ya faru ba a taba ganin sa tarara ba an rike min wannan ibara to bari mu je gaba ya ci gaba da cewa shi Ibnu Hajar bin sharhin hadisin wa zakara Ibnu Ishaq fil mur'ab wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ma zakara li shi Ibnu Ishaq ya rawaito wata magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin sa al-Mu'ad cewa manzon Allah ne da kansa yake ba da wannan labarin yanzu wannan bayanin da zamu karanta manzon Allah ne da kansa yake ne fadan wannan labarin su kuma wannan hadisan da duk muka karanta da wancan na farko na Jabir bin Abdullahi da wannan wanda aka ce Abi Dufal ya rawaita wanda aka ce bai taba yi baya ba daga ba ana rike da bayanan da muke yi to duka sahabbai ne suke ba da labarin sanda ake abun sanda ake gina dakin Kaaba sanda ake gina dakin Kaaba manzo Allah yayi kaza yayi kaza yayi kaza wannan bayanin kuma da zamu yi shi ya fada shi yanzu da bakin sa a cikin riwaya
ذكر لي من الله يا أمتي يحدث أما كان يحفظه يحفظه كي في سجله ينا بارا لباري تكين أبن دي إيه ريكي وا ألوكا تين دي كي عرام تاشي أنني إيكي بارا ريسي غبير كنسا تكين أبن دي إيه تنوا ألوكا تين دي كي مي يعرام تا أنه قال شبن الله سيتي لقر رأيتوني في جلمان من قريش إنا إيه غنين كينا أينزوها كما ينا ترويتو مكو أبن كينا ina cikin yara na Quraishawa fi gilmanin min Quraishi cikin yara kanana haka na Quraishawa yanqulu hijaratan li ba'd sorry nanqulu hijaratan li ba'd muna tattaro duwatsu ga junanmu wannan ya dauko duwatsu wannan ya dauko duwatsu min matar abu bihin gilman irin dai wasan da aka san yara kanana suke yi da duwatsu an gane kullu rata arra wa akhadha izarahu fa ja'alahu ala raqabati dukkanmu a yaran da muke da wasan nan dukkanmu kowa yayi kirara ya dauko kwarjallansa ya daura akan kafadarsa ya hadu alaihi hijara yana daukan dutsen yana daurawa akan kafadar nasa kamar yayi gambo da wannan kwarjallai din ana gane wa na'am idla kabani lakimun kaji take kawai sai wani mai zamgamari ya zamgamin mari shi ba bai ga waye bane ma arahu ba na kallon waye shi annabi kiban labari sun magana sai wanda ya mare nin yace شد عليك إزارك دورة كرجلنك دورة كرجلنك كنا جي فقال سيما الظالم ناشي فشردته علي سيما دورة كرجلنك نعوة كينا ثم جعلت أحمل إزاري ثم جعلت أحمل سينا تقبل الأوكال دواء من تارد أبو كينا كينا وإزاري علي أماني كرجلنا راجكينا من بين أصابي أذكرهم أبو كينا أنجو أن إبارة kar ku manta yanzu ku dawo da bayanin da nan kurra cewa ku rike min da yace ba ai a baya ba haka zalika gaba ba ta mai ganin sa da rara ba kun ji anan ku manta annabi shi yake bada labari da kansa cewa abu ya faru yana me yana yawo to kun san dalilin da yasa yayi maza ya kawo togaciya da nan cewa ba ta ganin annabi a baya ba da tsirara da ko ba ta ganin shi kafin wannan abun ba ko bayan wannan abun saboda ya rushe wannan hadisin da aka ce annabi ya rawaito abun yana yaro za ku ci sharhin da zai aka sa kaga yanzu annabi ya ba labarin cewa yana yaro akai abu kuna bibiya ta qala suhaili to yanzu suhaili zai yi magana innama waradat hadhihi alqissa fi bunyan alka'aba abun sani wannan kissar kwata-kwata babu ita a yarantar annabi kawai ta zo ne a maganan ginin ɗakin kaba kuma annabi ya girma yana ɗan shekara 35 saboda haka maganar yaranta babu so ake a ce dole dai yayi hakan ne da girmansa a lokacin da ya gama haihuwa ma fa ya gama haihuwa domin na Khadija da Fatima ita ce rautarta Allahumma sai guda ɗaya Ibrahim da aka ce ya haifa da Maryam tafiya bayan na Khadija ta rasu amma sauran yayansu guda shida duk ya haife su ba amma yi tsirara sai aka ce ita wannan kissar bata faru yana yaro ba ta faru ne akan ginin ɗakin kaba ana ji fa in sahha aje in ma ya inganta cewa anna zalika kana fi sigarihi wannan labarin da annabi ya bayar cewa tabbas ya faru a lokacin yarantarsa to bayyana kissatun ukhra wata kissa ce ta daban ba za ta kore kissar cewa da girman sa da shekara 35 yayi tsirara ba an gane kisa wannan kissar ko ma ta faru aje in ya tabbata ma ya taba hakan a yaranta to wata kissa ce mai zaman kanta ba wacce ake magana akan ta na ginin ɗakin kaba ba don haka wacce kissar yarantan ba za ta kore maganar cewa ya faɗi tsirara a cikin al'umma a cikin jama'a da girmansa yana ɗan shekara 35 ba ba kun gaba kun ba mu ne su wannan din suke son karetawa dole sai an sa maka cewa shi annabi dai da girmansa yayi tsiraran a gaban al'umma yanzu in an tabbatar da wannan kissa cewa a yaranta akai ta kaga waccan maganar za ta tashi to kun kuma a yaranta ne ai kamar ba wani illa a cikin yaranta an gane kisa ne saboda haka ya kamata kawai a ce da girman sa yayi bayan ya gama haihuwa ba domin da ɗaya ne kawai bai faɓa cikin ƴaƴansa an ce ya fi ƴaƴa 7 bayan ya gama haihuwa ƴaƴa 6 yayi wannan abu to kenan wata kissa ce ta daban sai a ce abun ya faru sau biyu kaga idan yanzu shi sahihi ya ce abun ya faru sau biyu to ga gungun baya shi kuma can abu tufe ne ya ce mana a yaranta bai taɓa yin haka ba haka zalika bayan abun ya faru bai kara ba a kara ganin shi tsirara ba ko
to ga su haini kuma yana cewa kawai yanzu abin da ya kamata a yi ita wannan kissar sai a ce to abin ya faru gashi biyu ne akwai san da yayi yana yaranta da kuma san da yayi bayan me ya girma saboda zai a tabbatar da cewa ya girma shi kuma da ma bi dufar domin ya rushe ya daga hankalinka ba kar kai tunanin wannan hadisin da aka rawaito da cewa yana yaro akai sai ya ce maka a yarantar sa ma aka bai taɓa faruwa da shi ba kuma da wannan hadisi din na cewa a yarantar sa aka bai taɓa faruwa da shi ba da shi Ibn Hajar yake so ya kafa hujja kan cewa wannan maganar yarantar ƙarya ce magana ta gaskiya shi yana shekara 35 yayi ƙarara sai ce to wannan kissa ce ta rabu maratan fi sigari ta faru yana cikin yaro a wani mayawa ta farko yana yaro wa maratan fi halin liktihal dai halin kuma a lokacin da ya riga ya manyanta ya zama kurijo ya zama dattijo ko wa yukallimun nasa fil mahadi wa kahalan ko to fi halin liktihal a lokacin da yake kahal kuntu shi kuma yanzu zai yi magana shi Ibn Hajar ya gama aure zo maka kuma yanzu shi zai yi magana قلت نيكم رأتي وقد يطلق على الكبير كأغاني ميدا موسى شيدا موسى كر أتقوى شوى ورنى أبو نيافاروني آنان أير دكوى أدنبي دقل من سيطرارا كما بياني سزاء لوك أبر دوس سورم بيانا داما كريا شيرا كان كريا تأماري كريا ريانا تن تأتن في داما داما أكان كريا رمي كريا شوى آيه كلمين أدن شكرا تلاتين دي بيردن سيشي ابن هذا ريتي قلت نيكم ما سينا كارا شوى kan yi dole ku alal kabiri gulamun za iya ga babban mutum ma ai yaro idza fa'ala fi'ilal gilman in ya aikata aikin yaranta sai a ce masa yaro saboda haka tunda annabi ma ya aikata aikin yaranta dan shekara 35 ya ga zai iya cire yayi tsarara dan ya dauki dutse to me a ciki da mun ce masa yaro kenan kinsar da annabi yake bayarwa kawai in kiya ne yayi amma ba yana nufin cewa yana yaro bane saboda ya gane cewa abin da ya aikata din aikin yaranta ne shi yasa ya kira kansa da yaro ana ji ko kuntu wa gari dole ku alal kabiri gulamun idza fa'ala fil gilma nace ai ana iya ga wa babba ma a ce kai yaro ne ya kace yaranta ne wani idan har ya aikata halin me aikin yaranta to haka da annabi yake bada labarin cewa yana ganin shi lokacin yana yaro a'a yana tuna dabi'ar ce irin ta yara shi yasa ya ce yaro amma a girman sa ya aikata wannan aiki an gane a sharhin macin mutunci annabi yake karara kuma da rashin hankali fa wannan shine ilimi sai yace to fala yastahilu kaji ba zai yi a ce ittihadul qissati ala al-i'timadi ala at-tasrih bil awliya fi anisa bi tufayl saboda haka wannan kissoshi guda biyu ba zai yi a ce sun ci karo da juna ba ba zai yi a ce sun ci karo da juna ba har a dinga tunanin cewa a yaranta yi a'a kuma ba abun dogara shine a dogara da hadisin farko na abi tufayl wanda yace a yarantansa bai taba yi ba haka zalika a girman sa ma ba wanda abin ya faru ba taba ganin shi da rara ba da ita ya kamata a dogara saboda haka wannan magana ma da annabi yana cewa girman ai aikata aikin yaranta yi kawai shine abin da ake nufi ba wai yana yaro abin akai ba bi kare ba idan ka tafi siru alaimin nubala na Imam Az-Zahabi a cikin sirar nabawiyya inda yake magana kan maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam wa nashatihi abunyanul ka'aba baka samu wani hadisin da aka ce wa qala zakariya ibn ishaq wannan ibn ishaq din fa wanda muka bayani akan sa wanda shi ya rawaito hadisin nan da yace annabi ya ga masa baki da baki yana yaro abin ya faru shi ma imamu zahabi irin sai kara kawo wannan zakariya ibn ishaq din haddathana amru ibn dinar annahu sami'a jabiran ya ji jabir bin abdullah da shi muka fara bude hadisin mu na farko wanda hadisin da aka ce babban sa yace masa ya daura wannan abu wanda jabir bin abdullah ya rawaito shi jabiran yana cewa annahu sami a jabiran ya kuru shi ibn ishaq wanda shi ya kawo hadisin da aka ce annabi ya ce yana iya tuna abin da ya yi a yaranta shi kuma yanzu yake so ya kara ba mu wani hadisi daga jabir bin abdullah cewa ya ji jabir yana cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yanqulul hijarata lil ka'bati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dauko duwatsu domin gidin ka'aba ma'a quraishin tare da quraishawa wa alaihi izar amma yana daure shi din kuma yana daure da kurjallansa fa qala lahu ammuhu al-abbas sai abbansa abbas yace masa yabna akhi ya kai dan uwana law halalta izaraka faj'altahu ala mankibika duna al-hijara ina ma da zaka shiri wannan kurjallin naka sai ka sa anan
a kafadarka domin ya tare ka daga ya tare maka zafin dutsen ko kaifin dutsen ta yadda ba zai dame ka ba ana ji da fa fa'ala zalika shi ko sai annabi yayi haka sai ya cire kwarjallan yayin garara fa sakata magshiyan alai sai ya fadi ya suma falamma fama ru'ya bayan ya farfado kun san a cikin hadisin ai an mana cikin sa da ya farfado yace ina kwarjallan sa ina kwarjallan sa ya daura sai aka ce fama ru'ya ba da zalika yau amma ku kalli shi kuma wannan nasin hadisin muga abin da kin ku fama ru'ya ba'da zalika al-yawm uryanan fama ru'ya ba'da zalika al-yawm uryanan bayan wannan ranan ba a ƙara ganin shi tsirara ba kafin wannan ranan ba an ga gaishi ke fama ru'ya ba'da zalika uryanan bayan wannan ranan ba a ƙara ganin shi tsirara ba ina ana ganin sa kenan yawwa malar sare su wannan suke so su tabbatar kuma wannan ayyabu ne mai suke kuma kuma ta mun karanta inda ma aka bada labari daga karatuntukan mu na ba inda wanka ma a zakar gida yake har wata mata ta shigo yarsa tana kankare shi da wannan mun gana da annabi Musa alaihi salam wai yadda wai har ya fito ya bi dutse tsirara mun ga ran annabin Allah annabi Ayyub wanda aka ce yana zakiyar wanka shi ma aka fara ruwan tsuntsu na gwal shi ma ya barba wanda ya tafi yana tattarewa duk mun karanta wannan abubuwan nan ko Allah to haka wayannan mutane suke kuma abin da ya ja dama mun yin muna magana ne akan Nana Fatima da yadda ma kuka aka gari aka ringa nuna wani aibatawa da aka ringa yadda yake mun yi maganar sa wancan satin wanda abin da ya kawo muka magana hadisin nan ka gare shekaru yana da shekara 35 da aka ce yayi wannan tsiraras ka karshe ma sai Ibn Hajar ya ce ai yaranta yayi shi yasa ya kira kansa yaro saboda aikata halin yaranta a dan shekara 35 bayan an ce ba wanda ya kai shi kaifin hankali wato mutane da suna ga maka abu a gefe da zaka biyo cikin littafin su a zahiri ba haka abun yake ba haka abun yake ba su cin mutuncin annabawa ba kuma bane a wajen su ba komai bane a wajensu na'am to wannan shine a takaice to yanzu kuma na'am ka tambaye ni dai me yake karantarwa me wannan abu yake karantarwa wannan hadisin yanzu a takaice me yake karantarwa mun je hasharhin ne hasharhin da Ibn Hajar din yayi ne gashi mun karanta sharhin me muka fahimta a ciki yanzu abu dai da Allah darasi mai amfani na addini me muka fahimta a ciki ba wani sako da muka fahimta a ciki na addini mai amfani sai dai na biya ko to Allah subhanahu wataala ya mana tsari da irin wannan shirbici din da hauka da zamu ci sannan karatun ma satincin din sai ka dan roki akan a cikin dai wancan littafi din na Nurul Absar shi maragibi ahli baitin nabi al-mukhtar akan imamu shafi'i sorry imamu shafi'i ne ko abu hanifa wanda yake ya shekara 40 muka ce ko shekara 20 da nawa ne yake yin sallah da alula nawa ne anahu kala salla abu hanifa al-fajr bi wudu'i al-isha'i 40 sana yayi shekara wato shekara 40 yana hada sallar yana yin sallar asuba da alulan sallar isha shekara 40 yayi yana hada yana yin sallar isha asuba da alular sallar isha shekara 40 duk ma ba wannan ba aje ma ba fitari ba kai shi aje kun kullun zama yake wuri da karatun Qur'ani ba ko wani abu makamanci haka da zai kare masa alula ai sai da muka yi magana a nan muka kawo aya ta cikin suratul maida akan cewa haramun ne a dokar addinin musulunci kai sallah na farilla ko sallar da Allah ya wajabta da alula guda daya muka kawo aya yadda take ko ya yi wallazina amanu ko idza qumtum ila salati muka ce idza din nan bayan zamawar sa zarfu ma mun yi lirabin sa ba ko na zarfu lima yastaqbilu min az-zaman khafidun li shartihi mansubun bi jawabihi mabniun ala sukun fi muhallin nasbi ala adh-dharfiyya az-zamaniyya wato abinda ake cewa shine zarfun ne shi lima yastaqbilu min az-zaman zarfi ne na zamanin da zai zo yastaqbilu min az-zaman zamanin da zai zo gaba lokacin da zai zo gaba duk abinda kaje an ce maka idza majority yakan nuna abin da zai faru gaba ne
idza kuntum idan kun tashi zuwa gabe sallah ka kun tashi sannan idan din shi sharadi ne wannan kuntum ila salati din zai zama fi muhallil jarri saboda shine aka ce kafidul li shartihi yana yi wa jumlatin shartin sa wato kisra sannan shi akaran kansa mansubun ne bi jawabi ya zama mai nasaba ne saboda jawabi kamar in kun tashi zuwa ga sallah to me za ku yi to kaza da kaza da kaza za ku wannan kaza da kaza za ku shi nuna cewa wannan izadin zarfin sannan sharadi ne duk abin da aka ce maka sharadi ne kuma akwai bukatar jumla sharadin ya cika sharadin da Allah ya sa shine in dai kun tashi zuwa ga sallah matakar kun tashi za ku wannan sallah to ku cika sharadin shine fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wa masahu gaskiya wa arjulakum ila alka'ba to wannan shine sharadin kinan ko yau kake ganin cewa ka kai kai alula kai mangariba ka zo ka buga ka hada sallan isha har wani walitak har wani ma an ga zaka sake yanzu kusan a kasar nan gaba dai ma a ga zaka sake alula bayan mangariba gari ake wane kam lafiya su daga sun yi mangariba jira ake kai an zo isha a kuskur baki a je a fara sallah Allah baka da sallah dan baka da alula dan baka da alula ko dai ka koma qur'ani ka sake karatu ko kuma kai dai karatun larabcin naka bai maka amfani ba dan yake cewa mutane ba su yi ba kuma ina ga lokaci yayi da ya kamata a malamai ku dawo hanya kuma na san su ma sun sani saboda abun haka ne yanzu shi yasa za ga maliku in ka duba mawada malik abin da yace a gargashin ayat nan wai shine wai an tashi a bacci ne za a irin wannan abu aloran na wanke fiska da wai an tashi a bacci ne Allah ya ce za ku tuna salati shi yace an tashi a bacci ka san mutanen nan sai hankali to a cikin littafin dai na karfe nawa ake tashi na wasala a cikin littafin nan dai din dai na nurul absar din fi manaqibi ali baitin nabiyul mukhtar din a shafi na 165 inda yazo magana akan ahmad bin hanbal ahmad bin hanbal ahmad bin hanbal imamu ahli sunna kenan imamu ahli sunna wal jamaa shine shugaban masu da'awar ahli sunna domin shi ya fara kafata bayan shi ya kauce aka samu asha'ira da maturidiyya Asha'ira da Maturidiyya aqida ce ta tauhidi wanda ita ce asalin ma fatawar ko da'awar Ahlus Sunnah wai mutasawwifa sufai majority sufai zaka duk yan Asha'ira yan tariqa kenan yan tariqu bayan su sun kauce sai aka zo aka samu Hanabila da wato su almajirai ne da suka zo a karkashin su tafiyar Ahmad bin Hanbal suka dauka suka fada da ta suka fada da ta suka dauke ta da tsanani har suka fi karfin kowa bayan su sai aka samu Ibn Taymiyyah shi ma iya bakin kokarin sa wajen fara da aqidar har karshe ta dire akan Abdul Wahhab shi sai ake ce musu wahabiyawa ko ta dire akan Abdul Wahhab wanda shi ya kara tabbatar da ita aqidar nan ta zuba jini wanda in ka bu a wannan zamanin ma sun kasu kashi biyu a tsakanin su sai su ma suna fada musamman yan sarakiya zaka ji suka ce maka akwai yan madakhila na wani shehin malamin su Rabi bin Hadi Umair al-Markali wanda shi ma akwai yan salafiyar da suke karkashin sa wanda su ma suna ganin majority wani yan salafiyar din gaba daya ba salafiyar suke ba to dan har sukan in suka zo kai kace dan salafiya ne za a tambaye ka ka san shi in kace baka san shi ba yanzu za a jarra haka a ce kai baka san kowa ba baka san komai ba to ire-iren almajiran sa ne suka bayyana a Kano kwanaki wanda suka ringa karatu tuka akan su Albani da ma su Jafar suka ce sun mutu ba su san me matsayin su domin su ba ahlus sunna ba to almuhim yau karatun mu ya faro kan Ahmad bin Hanbal kuma abin da zai tabbatar muku da cewa mutanen nan abu dai suke da awa akai duk da'awar su iri daya ce ba bambanci abu dai suke da awa akai shine shi me litafin da muke asalin karatu a cikin sa wato nurul absar fi maraqibi ahli baitin nabiyul mukhtar bunci a shafi na 465 da yazo yana magana akan Ahmad bin Hanbal sai ya ce ga abin da paragraph din da muka dauka fakar da muka dauka wa fi tabaqati shi'arani wa kana yaqulu shi a tabaqat zai mamu shi'arani shi Ahmad bin Hanbal da bakin sa ya kasance yana cewa ra'aitu rabbal izzati fil manami daga Allah ubangiji a cikin bacci na kaga abun nan sai ya koma tarsarin da riga ko da abu dai suke ba da abu dai suke mu manta mun taba karanta kisan wani wanda yace shi ma yaga Allah a cikin bacci har Allah subhanahu wa ta'ala ce masa kai baka ji kunya ba kake roƙo na abin da zaka
zuciyarka za ta samu nutsuwa tun baka zo kai na ba da sauransu. Ina ga Ibnu Adham ne ko Adham ne muka yi magana akan sa tun a farko ayunul hikayat. Imara duk tafiyar da ra'aytu rabbal izzati fil manami fa qultu sai nace ya rabbi ya ubangiji ma afdalu ma yataqarrabu bihi almutaqarribuna ilayka. Menene mafificin abun da masu neman kusanci zuwa gare ka za su kusanta gare ka dashi? Menene mafificin abun da duk mai neman kusanci zuwa ga Allah zai samu kusantar Allah dashi? Mafifici afdal, mafificin abun da duk mai neman ya kusanci Allah zai san shi ko zai kusanci Allah dashi. Faqala, sai shi Allah subhanahu wataala sai ce wa Imam Ahmad bin Hanbal a cikin mafarkin bikalami ya Ahmad da maganata, babu abun da zaka kama ka kusanci Allah da shi fiye da maganar Allah. Me yace maganar Allah? Al-Qur'ani. Kinan Al-Qur'ani da shi ke kusantan Allah ko? Amma bari ku ji illar, bari ku ji illar da ake so a isar a gaba. Kar kai murna ka ce a ga Imam Ibn Ahmad bin Hanbal ma ta Allah ya ga masa a cikin mafarki da Qur'ani ake kusantan Allah. Su ba shine damuwar su ba, akwai abin da suke so su isar a gaba. Fa qultu, sai shi Imam Ahmad bin Hanbal sai ce, sai na ta ƙara tambayar Allah, nace bi fahimin aw bi ghairi fahimin, da fahimtar maganar taka ko kar mu fahimta? Fa qala, qala sai Allah subhanahu wataala sai ce bi fahimin wa bi ghairi fahimin, da fahimtar da ka san Al-Qur'ani da baka san shi ba, inda zaka ce kawai bismillahir rahmanir rahim shikenan ka kusanta gare ni? An fahimci illar? Kaga me yake so a nuna maka? Kar ka san Qur'ani. Shi yasa yanzu ga ma da ta Qur'ani nan ga almajirai ga komai suna da shi, ba abun da ya tsana irin yaji sifikan nan tana gaya masa Qur'ani. Kawai abun da aka ce kawai in dai da maganar Allah ne, ko ga gane maganar Allah ko baka gane maganar Allah ba ka kusanta gare shi. Shikenan sai zama da cewa aka cire mutane daga fahimtar ne Al-Qur'ani. In mubanta mun yi karatun nan da kun da aka ce malamin fiqhu ma masani mujtahidi wanda ya kai matuka har ya isa bara fatawar addini, ayoyi nawa aka ce haddace Al-Qur'ani? Cewa kai wasu ayoyi kadan kawai zai haddace ko? Mun karanta da ku a nan masallacin. Sauran kawai ai kissoshi ne da wasu abubuwa na daban-daban da ba su da wani amfani. Sai aka ce wai bi fahimin ko bi ghairi fahimin. Shikenan sai zama da yanzu ba damuwar mutane kama haddace Qur'anin ka san shi ba. A dai haddace Qur'ani a iya rera shi watakila a je mu sabaka ko a ce wani ya iya karatun Qur'ani, amma shi ma bai san manan Qur'ani ba ko ba zai nema ba. Mu duk sanda za a gaya masa magana Al-Qur'anin fara za ku. Fara za ku. Ya zama shi ma sukara din. Karkashin ayar ya yi wallazina amanu ko la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu. To shi ba gaba daya har ya gama duk abin da zai bai san me yake cewa ba. Larabcin kawai yake faɗa, in an ce me Allah yace a ciki bai sani ba. Ina gaya maka. Kira na asgara. Tafiya yake lafiya lafiya amma bugage ne, dan bai san me yake faɗa ba. Sai ka ce bi fami ro bi gani fami. To kar ka dauka da suka kira Al-Qur'ani wai wani hidimas, a'a dole akwai da sisar da ake so a isar a gaba. Sai a raba mutane da sanin ma'anar Al-Qur'ani. Yau in kana neman tarihin mahaddata ba inda ba za ka same su ba. Mahaddatan Al-Qur'ani daban-daban, makarantan Qur'ani, masu kirawoyi ƴan gaske, masu muryoyi, masana kiran Al-Qur'ani, abun burgewa. Amma da za ka ajiye shi ka gaya masa ka sa shi ya fassara ba, ko ka gaya masa zai ce sam me maliku ya ce, me shafi'u ya ce, wani mufassiri ne ya faɗi haka. Bai ma yarda ya ma san meye ma'anar Qur'ani. Saboda Imam Ahmad bin Hanbal ya ce kawai da Qur'ani yake kusantan Allah, kuma ko baka fahimci Qur'ani ba. Kaga kenan ba su da bambanci da ƴan hadisi ƴan dariƙa masu cewa la ilaha illallah kai ko hararar sama ka taba yi ba sai ka shiga aljanna. Ka san shi yasa da aka zo maganar la ilaha illallah ba, cewa aka yi man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, duk wanda yace la ilaha illallah zai shiga aljanna. To shi yadda da hadisin nan mana waye kai mu cewa la ilaha illallah a masallacin nan ba, amma duk da kawai da mu musulmi bane jira yake mu shiga wuta, kuma ya manta shi yace hadisi man qala la ilaha illallah
shi kuma kullum Allah yana cewa fa'alam annahu la ilaha illallah fa'alam su ko suna man kala la ilaha illallah sai da ba su da babbanci da su ko in ka taba cewa la ilaha illallah shi kenan ko da baka san me ma'anar la ilaha illallah ba aljanna kamar da shi ma ya fada yanzu Imam Ahmad bin Hanbal kawai ka karanta Qur'ani baka san ma'anar sa ba abu dai ne yanzu mu duba kuma Qur'ani zamu ga yanzu misali suratul namli Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukadibu bi ayatina fahum yunzaqun hatta idha ja'u qala akadzabtum wa lam tuhitu biha amma dha la hawla wa la quwwata illa billah wa qala qawlu alayhim bima zalamu fahum la yantiqun kaji abin da ayatin ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukadibu bi ayatina a ranar da zamu taro cikin kowace al'umma wasu jama'a faujan jama'a afwajan jami'i ne na faujan ko qura'ijan nasu yana khuluda afwajan to ga faujan hadha faujun muqtahimun ma'akum to al'umma ne daban-daban su kareta da ayoyin Allah faum yuzuna an kange su hatta idza ja'uha hatta idza ja'u sai da suka zo gaban Allah Allah ne tambaye su to a ce ah kun kareta da ayoyin da babban matsalan ma walam tuhidu biha ilman ba ku san su ba baka san aya da Allah ya ce walam tuhitu biha baka kewaye da dukkan su ilman wajen sani ba amma za kuntum ta'maluna aikin banzan me ka zai yi a duniya walam tuhitu biha ilman gaba da ayoyin baka san su ba dan ka karanta Allah ci tambayan ka yake ilman ka san su kaje lahira baka san alqur'ani daga fatiha zuwa nasi ba ka shiga ku Allah zai ce amma to aikin banzan me ka zai yi a duniya Allah ya ce wa qala qawlu shikenan wa qala qawlu alaihim bima zalam kalma sai tabbata kan saboda zaluncin su hum la yanquluna ba za su yi magana ba gaskiya asratu zuhur mu Allah na ba mu labari wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a illa man shahida bil wa hum kaji sai ka tabbatar da alƙur'ani ka zo da alƙur'ani sannan sai kana da ilimin alƙur'ani sannan ceto zai maka amfani a lahira yakan ce ma inna anzalallahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna la'allakum ta'qiluna aka ce ta'qiluna ku hankalta ha afatatma'una ayyuminu lakum garkana fariqun minhum yasma'una thumma yuharifuna min ba'di ma kaji aqaluhu la'allakum ta'qiluna so ake ka hankalta sai ka gane komai shi yasa mu Allah ya saukar da alqur'ani da larabci kaiye koya ga iya kira'a kaman me kana ran kana jira an je lahira za a ce ratil wartaki kai ta nera alqur'ani kana hawa bai da yan aljanna kana hawa bai da yan aljanna iya inda karatun kai gare iya nan darajar aljannar ka ka aje wannan maganar a gefe ƙarya ce baka bari in ga ka je ka san ma'anar alqur'ani aje ka san ma'anar alqur'ani shi yasa kuma shi ma Imam Ahmad bin Hanbal din nan in ka zo ka duba wani tafi da inda al'alamul muslimin juz'i na 12 ne ina ga ko na 17 ne inda aka kawo magana Ahmad bin Hanbal Imam Ahlus Sunna an ce shi ba yana da karamomi daga cikin karamansa da Ibnu Ibn al-Jawzi yake nan dai an dawo abu daya Ibn al-Jawzi yana cewa sahibul munakib ba wanda ya rubuta littafin munakib qultu nace falamma waka algharq bi bagdad lokacin da aka taba yin algharq wato mamayar ruwa ko ambaliyar ruwa a bagdad fi sanati a wata shekara sanati 45 kaji 45 shekara ta 554 wa garagar kutubi ne ta tafi na gabaki da su ma suka rinda ruwa ne asarar su sai dai bi salima li mujalladun wani mujalladi daya ya kufuta a gare ni fihi warakatani kuma kun san dalilin da yasa mujalladin ya kufuta saboda cikin mujalladin akwai fefofi guda biyu bi khaddi Ahmad bin Hanbal bi khaddi Imam Ahmad saboda akwai fefa guda biyu a ciki da rubutun hannu Imam Ahmad bin Hanbal shi yasa takaddun duk suka ne da wata kila hadda alqur'ani amma wannan littafi mujalladi ɗayan ya tsira saboda akwai rubutun warka biyu fefa guda biyu aka da akwai rubutun Imam Ahmad bin Hanbal sai su suka sha ne iya yiwa to ai haka abun yake abun nasa duk ɗaya ne ya yana da karama karamomi da yawa
akwai dan sama da aka yi gobara a gidansa wanda yarsa take bada labarin an yi gobara kai ma dan yarsa take bada labarin dan sa an yi gobara a gidansa wanda komai ya kone a gidan akwai dukiyar da aka masa wanda ya kai wajen dinare 4000 duk komai ya kone amma a gidan komai ya kone sai jallabiya guda daya wata yar alkebba da dan Amr bin Hanbal yake sallah da ita da ya ba wa dan yake sawa yake sallah da ita kadai ta saura komai inda take ne kadai bai kone ba amma ko ina da ka sani ya kone har Qur'anin gidan sun kone jallabiyar Amr bin Hanbal ne kadai da yake sallah da ita bata kone ba wai to da ma aire ni wai ido da ma aire ni to kai dan izala ma bare ni mutane ba mai jawar alun sunna wallahi aire ni kin ka gishin min da ke cikin takaddun sa a wallahi kare ba zai ci ba har gara dan shiya su dubu da shi ina ga maka ka ji shirmen da ke cikin takaddun su abun ba a cewa komai ربنا عليك توكلنا إليك أرمنا إليك المصير ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين